banza aikin wufi. Assalamu alaikum. Jiki. Malam dama kai nake jira. Dama kai kake ɗaure musu gindi. In sun talauta mu ka gane abin da nake nufi. Suwaye za su lauta mu? Kuma akan me? Yanzu a ce komai na wasu an sa haraji. Yanzu akan wannan shirman shine ka baka an san a sallama ta ba? Ka ga malam. Ni na gaji da wannan halin naka kullum. Haraji. Haba. Kaga. Ni ba wannan mene kawo wurinka. Wato shirme ma nake yi. Na fahimci duk abin da ake yi ma kana amfana ko kuma da kai ake rabawa. Babu shakka ina amfana sai dai ba da ni ake rabawa ba. Kaga Alhaji, kayan nan da kake ta faman nema to fa mutanen nan sun sallama amma kuɗi suke so tsura kuma kafin karfe 2 idan ba mu kai ba to za su sallama wasu. Subhanallah. To gashi ba a nan ofisin. Kai fa karanta min mana. Babu. Ai tuntuna da na biya su. Kuma wallahi ga sun ce ba sa son transfer. To abin da za a yi yanzu na san Nura bai fita ba yana gida. Bari in kira shi. Na tabbatar akwai kuɗi a gurinsa. Salamu alaikum. Nura. Yawwa, kana gida ko? Yawwa, to da Allah akwai kuɗi a gurinka? Akwai dama kuma yanzu nake shirin ma zan kai su banki. A karka kai su banki, ka kawo min nan ofis muna nan muna jiran ka. To shikenan yaya. Ka hanzarta ka ji ko? Ga nan zuwa yanzu Allah ya so yarda. Yawwa, to alhamdulillah. Gashi na zuwa. Okay, alhamdulillah. Ko me sai an yi haƙuri. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Nura. Rahmatullahi ta'ala barakatuh. Shigo mana. Barka dai ma. Ka ƙara so? Ni na gaji kar nawa ne a cikin? Miliyan 10 ne. Miliyan 10 za su yi? Za su yi. To alhamdulillah. Alhamdulillah shikenan. Kaga wai har ya zo yau. Ai yanzu garin ba gosulo. Malam, tashi mu tafi. Malam, ka duba lokaci mana. Ka manta yau juma'a ne kuma fa ta dangi za mu bi. Don Allah kar ka bani haushi yanzu fa ba da bane. Tashi mu tafi da Allah kar su je sayar wani abin nan. Tashi da Allah. Haba. Alhaji Musa. Kai ga abin da ya tabbata. Wallahi alhamdulillah. Kai, ai na ji daɗi da kwarai da gaske. Aboki nan. Tambaya zan maka tsakani ka da Allah. Yanzu da a ce babu gadar ƙasa ta kofar ruwa. Babu gadar sama ta sabon gari. Babu gada mai hawa 3 ta dangi. Dan Allah kana jin zamu zo gurin nan akan lokaci har mu ci wannan ribar? To ai kuma haukaci ya duba. Ai ya san bambancin. To amma me yasa kai mun wannan tambayar? Yawwa. Gani ne gwamnati ta gina gada da hanyoyi wa a wadace yanzu cikin kankanin lokaci ka yi amfani da wannan kaci riba mai tarin yawa. Haka ne.
to kaga mu yi ta kare dai yau. Alhaji ka san cewa gwamnati da wannan kudin harajin da ake karba wanda baka so ka biya da shi ake yin wannan gadojin har mutane irinka su samu riba a kankanin lokaci. Wannan gadar ita ce waɗansu mutane suke amfani da ita su kai iyalinsu asibiti lokacin da ba su da lafiya cikin sauki. Haka wannan gadar mutane suna amfani da ita su kai 'ya'yansu makaranta su ɗauko su ba tare da tararrabi ba. Kuma a ƙarshe ina son gaya maka duk mutumin da ya bako a garin Kano in dai daga wata jiha ya zo to wannan gadar zai ɗauka ya zagaya cikin gari cikin annashuwa da jin daɗi. Harajin nan fa da ake karɓa yanzu ka gani da idonka kuma ka amfana da shi ba fara ba a faifai ake ba a kowa da ke ramansa kamar yadda kake zargi. A gaskiya har na ji ba daɗi kuma na ji kunya. To amma insha Allah zan kasance ɗaya daga cikin wa'anda za su fara biyan haraji a kowane wata. Alhamdulillah. To kai ba. To yi anan ne ai.